Mai sauraro idan wannan ne farkon ziyarar ka wannan tasha ka danna subscribe sannan ka danna karara domin kasancewa da daɗin shirye-shiryenmu da zarar mun saki. To kamar yadda kuka ga hotuna a fuskar wannan bidiyon, hotunan ne da wasu baƙaƙen fata wato ma'ana 'yan Najeriya Hausawa da mutum zai tsaya ya ƙware basirarsa ya kuma ɓata lokacinsa ya da irin wa'annan abubuwa na ban mamaki wanda da Allah zai sa mutum yana da kayan aiki da yanzu ya wuce irin wannan abin da mutum zai tsaya yana. Shiri ne na wasu yara 'yan Hausawa da za su tsaya su gwada basirarsu. Wanda kuma irin wannan basirar da a yankin gurare masu ci gaba suke yaran nan da sun jima da shan kwana. Amma dai duk yaron da za a ga yana ƙere-ƙere irin wannan ka sani ba wai kansa bane kawai basira ce daga Allah. Amma dai kamar yadda ka kalli wannan hoto a fuskar wannan bidiyon, hoto ne mai ban mamaki da kuma ban al'ajabi wanda in Allah bai baka basirarsa ba za ka rasa ta yadda aka yi suka fara kirkira ko da ka kalla ka ce za ka kwaikwayi sak nasu ba ma ka kirkira naka da kanka ba ko ka fara sai ka sare ba lalle bane ka iya. To domin kasancewa da wannan shirye-shiryen namu ka danna subscribe a wannan tasha sannan ka danna ƙararrawa.